Assalamu alaikum. Sannun ku jama'a, yan uwana mata, business women. Ina yin wannan video din ne saboda mutane da yawa suna ta shiga DM ina suna tambaya na akan yanda nake amfani da Access Visa card ina na siya dollar irin yanda ake din nan a siya. Saboda to yanzu yawancin site da ake iya a shiga a siya wannan dollar din ba su bari a yi amfani da Access Visa card. So ni kuma zan nuna muku yanda nake yi na iya na siya da nawa. So wannan website din ta shi nake siya. Sunan website din gashi na a ƙasa za ku ga rubuta App Masters. Idan za ku shiga za ku rubuta www.appmasters.com sai kawo ku wannan page din. So gashi nan dai yadda yake idan kun shiga za ku ganshi amma dai wannan duk ba shine damuwa ba kuma za ku iya danna wannan play button din da yake nan wajen. Zai nuna muku ƙarin bayani akan abin idan kuna so ku gani. To da farko dai idan za ka yi abin nan za ka fara danna wannan abin da wannan layukan da suke saman nan zai nuna muku options ga nan sai ku danna login. Idan ya kawo ku nan idan kana da account already sai ka danna ka shiga ka danna bayanin ka da username ɗinka da password in kuma baka da shi sai ka danna register now gashi nan sai kawo ka nan sai ka rubuta sunanka, country kasar da kake da email address da referral code da password ɗinka. To amma country dai dole dama kun san mutane Nigeria tunda a Nigeria muke kuma muna so mu amfani da Nigeria din ne dai. To amma ni da yake ina da account zan koma login din ne kawai ba sabo zan buɗe ba. So bari in danna wannan ina bari idan in danna login details ina zan ci gaba muku da video din. To jama'a na rubuta login details ina da username ina kenan da password ina sai ya kawo ni nan shine page ina na account ina. Nan ina dashboard ina ne gashi nan za ku ga wajen deposit fund, withdrawable funds da invested fund duk da gasu nan. Idan zaka ga kowanne dai an rubuta idan ka yi deposit kuɗi ne ga inda zaka ganshi wanda zaka iya cira gashi nan withdrawable sai kuma akwai referral bonus shine idan misali kika tura ma wani referral link yayi kuma joining ya bude account yayi abun da shi zaka sami 5% bonus shine kamar a ce kashi 5 cikin 100 bonus kun gane dai Allah ya sa kun gane me nake nufi. So idan abinda za ku fara idan kuka shigo nan shine za ku danna wannan layukan da suke gefen hagun nan gashi nan ya nuna mana options sai mu danna deposit fund saboda abinda zamu fara yi kenan. To yanzu ni zan yi amfani da $95 dala 99 kenan. To amma idan akwai charges da suke dauka biyar ne suke dauka suna daukan 5% charges. So idan kun ga yanzu kamar da na sa 95 din nan da na sa 99 da biyar din nan idan na je nayi za su mai da shi 100 saboda an dora biyar akan shi. Sannan kuma da Allah ku hakuri na manta ban faɗa muku ba ina so da Allah roke ku wannan video din ya tsaya a tsakanin mu saboda kun gani ma na yi shi ne saboda mutane suna ta tambaya na kuma na ga dai tunda ku mata ne yan uwana ya kamata mana amma bana so kowa a cikin ku ta yi ko forward ma wata ko ma wani group dan Allah ya tsaya tsakanin mu kuma alƙawarin nan. So nagode. So bayan kun rubuta dollar tsin da kuke so ku yi depositing sai ku sa select payment method. To amma za ku yi amfani da PayPal ne da shi ake yi sai ku danna fund wallet. Okay to bayan an danna fund wallet sai zai kawo mu wannan page din gashi nan kun ga dama 95 na danna na saka amma gashi nan kun ga yadda ya koma 99.75 saboda charges din da suka dora na abin nan fee din su dai. So sai ku danna debit or credit card saboda da debit card sami amfani ai ko gashi nan idan aka danna zai nuno mana nan wajen inda za mu cike ne kowa zai cike da card number din shi da bayani akan ka sunanka da address ɗinka dai duk gasu nan sai kuma amma ka canja country din nan zuwa Nigeria. Bari mu nemo Nigeria ina take ma ne gashi nan in kun sa Nigeria sai ku ciccike sauran wajajen. To zan yi pausing video ina ne na dan ciccike nawa zan ci gaban muku insha Allah in na cike. To kun ga gashi na ciccike wannan informations din bayani din nan akan card ina da kuma sunana da duk abubuwan da ya kamata dai a ciki. Yanzu sai a danna pay now gashi nan muna jira ya yi idan yayi in ya zama yayi zai sa mana successful. To yanzu za mu jira mu gani yawa kun gani gashi nan ya sa mana payment success kun gani an samu